Koriya za ta ba wa Iran bayan makamai har da sojoji. Muna nan da kai, a yanzu aka fara. Ka tsaya ka ga gudunmuwar da za a bayar tsakanin Rasha da China da ita North Korea din. Matukar America ta ci gaba da kai irin wannan mummunan harin Iran. Saboda ka Iran ta yi daidai da ta kai musu hari. Su Qatar, su Saudiya, ita Jordan, ka gane? Su Kuwait, duk za su iya haɗa kai da Isra'ila da kuma Amurka a yaƙi Iran, duk su haɗe mata kai su. So me hikimar haka? Hikimar yin haka shine su ba za su kware wa Amurka da Isra'ila baya ba, kuma suna jin tsoron Amurka da Isra'ila tamkar suna jin tsoron Ubangiji da ya halicce su. Hatta mu ma abin da ake mana a Najeriya muka haɗa kai wallahi sai an daina, ka ji na rantse ma wallahi sai an daina. So da haka Iran kuma sun yi damage sosai ga Isra'ila. Biranen nan kamar Tel Aviv da Haifa da Jerusalem sun musu mummunan batanci, sun musu mummunan damage. Amma abin da yasa kaga duk wannan ba a ji saboda kashe shi na Ali Khamenei, tsawon giwa ya take a Nara. Kuma ita ma Isra'ila, Iran ta kashe mata a ministan tsaranta. Shi Trump yana cikin tarko da matsin lamba daga Yahudawa na Amurka. Ko su sa a tsige shi, ko ma su iya halaka shi. Tunda kaga sun matonan asiri daga wancan Jeffrey Epstein na abubuwa na sirri da yayi, sun tona ma asiri don su matsa mai kai Iran hari. Da wannan bai yi ba, kuma suka ci gaba da matsa masa cewa lalle kai Iran hari, suna kokarin sa majalisa ta tsige shi, wanda daga nan in kuma yaki za a iya neman ran sama. Saboda haka Trump ya shiga matsi, shi ma kuma yake so ya matsa lamba Iran ta mika wuya. Duk ba wani abu ake ba, Isra'ila kubura ake so a yi, Iran ba za ta bari a yi ba. Da haka Iran ta zama dutse akan hanya. Dole sai babu Iran za a iya yin wannan Isra'ila kubura. Kuma wane ne Iran din? Ayatollah Khomeini. Shine shugaba, shine yake da alƙalai a hannunsa, da security a hannunsa, shi ke kuma da foreign policy a hannunsa, da kuma military a hannunsa na Iran gaba ɗaya. So da haka shine alpha and omega a Iran. Sama yake da duk wani shugaba na siyasa a Iran. So da haka wannan spiritual leader din, supreme leader Ali Khamenei, shine Iran din ai gaba ɗaya. So da murya ɗaya in ya faɗi abu, kowa sai ya bi. Wannan Islamic Revolutionary Guards Corps din, ai a ƙarƙashin sa suke. Yana ba su umarni za su yi abu. So da haka komai da ka sani na power a Iran yana hannun Ali Khamenei. So da haka sun so da su je su ɗauke shi, kamar yadda suka ɗauke wasu shugabannin, irin yadda suka su Maduro da su Manuel Noriega. To abun ba zai yiwu ba, saboda haka kuma sun yi ƙoƙarin, shi Trump ya ce babban bakin cikinsa a duniya, wannan shugaban Ali Khamenei baya ɗaukar wayarsa kwata-kwata, ba sa telefon, ba sa yin waya, saboda a wajen Khamenei bai isa yi waya da shi ba. So da haka duk wani hanya da za su bi ta siyasa su samu kan Iran, abin ya ci tura gaskiya. To shine kawai suka ga lallai sai sun yi amfani da ƙarfi, ko da yadda na gaya maka ƙarfin zai jawo a yi ɗakwance dole ne su yi, saboda haka suke ganin a taurarsu ta gaya musu, tunda sun yi wa Allah ƙarya, sun ce Allah ne ya ba su wannan wurare, za su faɗaɗa da daular Isra'ila, a yi Isra'ila kubura, shikenan in an yi wannan dujal ma zai zo, duniya za ta ƙare. Kuma dole su sa bautar shedan a duk wannan wuraren na gabas ta tsakiya, duk sai sun mai da su masu bautar shedan. Saboda haka suna da manufa faɗa a gabas ta tsakiya, kuma manufa mara kyau. Saboda haka Iran ce kadai za ta ba su matsala, shi da suke cewa wannan kokarin su ga kawai bari a amfani da karfi. To yanzu sun fara yin amfani da karfin, sun tura jirage 550 da missiles ɗaruruwa, Tomahawk missiles sun harba Iran. Wannan kuma jirage sun je sun kai hari birnin Tehran, wanda kuma a hararen da suka kai an sami shigawar marigayi Ali Khamenei a cikin ƙurƙusan gini. Allah ya masa rasuwa. To fa wannan abin da suka yi ba wai lalle suka ci ba. Ni abu ɗaya ne yake mun ɗaci a rai. Ba wai mutuwa ba, ai kullu nafsin zai qatul maut. Kowa sai ya mutu ai. Amma su America da Isra'ila za su ringa ɗaukan wannan abin alfahari, su ringa lissafa ma, ai mun kashe Gaddafi ya ƙi mana biyayya, mun kashe Saddam ya ƙi mana biyayya, Khomeini ma mun kashe shi ya ƙi mana biyayya. Za su ringa lissafa da shi. Ni wannan shine abin bacin ran, ba mutuwa Khomeini ba. Dama ai Khomeini zai mutu tunda Allah ya halicce shi. Amma kuma alhamdulillah ya yi mutuwa mai kyau, ya mutu cikin watan azumi, kuma so da haka mutuwar shi wannan Ali Khamenei ba zai hana komai a Iran ba. Zai daɗa ma musu karsashi cewa su ma su fito su ba da tasu gudunmuwar. Kuma yanzu kamar yadda ake daɗin wanda zai fara riƙe ragama, za ka gani abin da zai faru. Ai ƙarawa zai akan abin da yake.
dama shi wannan ya ai dade na'am shekararsa 86 na'am kuma ya shekara 37 yana mulkar Iran kasan ya shugaban kasa ma na'am 1981 to 1989 bayan ya sauka daga shugaban kasar ne ya koma kuma jagorancin addini na'am so da ya ba Iran iya gudunmuwar da zai bata na'am alhamdulillah duk da mun san an yi asara saboda resource person na'am da ilimin sa da gogewarsa gaskiya za a dade kafin a samu mai wannan din amma alhamdulillah kuma wannan za ta zo da nasara shi dama yaki haka yake na'am Allah zai iya jarraba ku a kashe muku komanda mun gani fa a Uhud yanda aka kashe Hamza na'am amma musulunci bai tsaya ba kuma a daina yakin ba kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yake ji waye kuwa shine yake ji da shi kuma aka kashe Hamza na'am ka gani har shi ma shugaba aka ji ma ciwo a Ibn Qami'a ya jefe shi na'am ya fasa masa hakori to kaga amma ba a daina ba tunda me bayan an yi wa Hamza shahada da wasu mu'minai da yawa me Allah ya faɗa allazina astajabu lillahi wa rasuli min ba'da ma asabahumul qarhu lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajran azim wanda suka amsa kiran Allah da manzansa bayan jini da rauni ya same su bayan jini da rauni annabi ya kira su dawo suka dawo aka koma na'am kaga shikenan Makka da mutanen Abu Sufyan kuma sai suka gudu saboda haka shi jarimi haka yake dama ai fa yuqtal ne aw yaglib na'am ko a kashe ku shahada ko kuma ku yi nasara kaga Allah sai fara faɗan me shahada a farko wanda shi ita yanzu Allah ya bawa shahid Ali Khomeini na'am idan kai mata wannan hari ta mayar da martani to amma kuma sai ta kai martanin wasu kasashe na daular Larabawa din da suke a nan gabas da tsakiya din kamar irin kasar wato Qatar, Bahrain da daular Larabawa Dubai kenan da Kuwait da Jordan har ma kasar Saudiya ana ce sun kai musu hari wanda kasar Saudiya daga bisani ta fito ta kalubalanci wannan hari da kasar ita Iran ta kai ya ka kalli wannan al'amari me kuma hikimar yin haka to ai Iran dama ta faɗa musu ta ce duk wanda ibada base America ta yi amfani da base din ta kai mana hari ko kuma dama ya ba America base kuma America ta kai mana hari wallahi sai mun kai mana hari sun faɗa dama sun faɗa ban ga laifin su ba ai Larabawan da suka ba su base kamata yayi tunda suka ji haka su kori Amurka su haɗa kai su san Iran musulma ce ƴan uwarsu su kori Amurka daga waɗannan bases din kaga da sun yi haka wataƙila da haka bata same su ba amma tunda sun ƙi jin jan kunnen Iran sun je sun ba wa arna dama sun ba su base an kai wa Iran hari ai Iran ba ta da laifi dan ta kai musu hari ba ta da laifi dama duk wanda aka fake da shi aka kai maka hari ko ya taimaka aka kai maka hari ko a musulunci ya halatta shi ma ka kai masa hari yanzu idan mutum 1000 suka kashe mutum ɗaya da wanda yace gashi nan ku kama shi duk sai an kashe su duk sai an kashe su a haka mai alari yace in ta fantsama gaba ɗaya sai a wanki to da haka Iran daidai suka yi sun rama kuma haka za su ci gaba da yi kuma ni na goyi bayan su akan haka su me isa suka bada base din ai base 7 ne suka rusa da na Jordan da na Saudi Arabia da na Kuwaiti da na United Arab Emirates da na Bahrain da na Qatar da na Kuwait duk sun kai musu hari kuma duk sun yi nasara akwai wata rada ma ta Amurka wacce da ita ake amfani ake ba Israel information din duk harin da Iran za ta kai wa Isra'ila ina tuni a Qatar Iran su rusa ta so da haka Iran kuma sun yi damage sosai ga Isra'ila biranen nan kamar Tel Aviv da Haifa da Jerusalem sun musu mummunan batanci sun musu mummunan damage amma abin da yasa kaga duk wannan ba a ji saboda kashe shi Ali Khomeini tsawon giwa ya take a Nara kuma ita ma Isra'ila Iran ta kashe mata ministan tsaranta IDF minister kwarai kuwa sun kashe shi sun kashe shi Israeli Defense Force minister sun kashe shi gaba daya kuma to amma yanzu misali ai za su iya buga kirji cewar su suka yi nasara tunda babban wanda yake ta musu da hankali gashi sun kashe shi ba za ka ganin kamar abun bugun kirji ne su a wajen su ba za su yi haka gaskiya ne to amma ai su wannan iya nasarar ta sai suka gani sun san nasarar da Allah zai ba Iran nan gaba yanzu fa aka fara yakin nan fa sai kawai lokacin da Allah ya ga dama zai kare wallahi an fara ne kuma za su sha mamaki in Allah ya da nasarar da Allah zai ba Iran idan su suna ganin wannan abin da suka yi wa Khomeini sun yi nasara to ba san ko me wace nasara irin nasara Allah zai bawa shi su Iran ba wataƙila su ma su iya kashe Netanyahu ko su kashe Trump ka gane ko kuma wani abu irin wannan kuma ka Iran ta yi daidai da ta kai musu hari kuma kakkai mamaki duk waɗannan ƙasashen su haɗa kai da Amerika da Isra'ila gaba ɗaya kuma su yaƙi Iran din da Larabawa ma duk wayannan Larabawa ƙwarai kuwa su Qatar su Saudiya su ita Jordan ka gane su Kuwait
duk za su iya haɗa kai da Isra'ila da kuma Amurka a yaƙi Iran, duk su haɗe mata kai su. So me hikimar haka? Hikimar yin haka shine su ba za su kware wa Amurka da Isra'ila baya ba, kuma suna jin tsoron Amurka da Isra'ila tamkar suna jin tsoron Ubangiji da ya halicce su. So da haka ba su iya juya Amurka baya da Isra'ila ba, suna mugun jin tsoron su kusan fiye da yadda Ubangijin da ya halicce su. Saboda haka za su haɗa kai a yaƙi Iran, kuma ko da sun haɗa kai gaba ɗaya ina gaya maka insha Allah Iran za ta yi nasara. Iran za ta yi nasara insha Allah. To malam, kusan gashi lokacin da ake ganin kamar ƙasar Saudiya ita ce wato madubi ta al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, to amma sai aka ji kamar ƙasar Saudiya ta goyi da bayan Amerika, bayan manya-manyan malaman duniya ciki har da nan Najeriya, malamai daga kowane bangare, ahlus sunna, shi'a da qadiriyya da sauransu, duka sun yi Allah wadai da abin da ya faru ga kasar Iran, sun goyi da bayan Iran. Wannan yana nuna cewa kenan kasar Saudiya ta shiga wani wadi da al'umma sun so mu gano cewar abin da ake zargin cewar yan koren Yahudawa ne cewa hakan yake. Ai babu ƙarya a ciki. Duk abin da al'umma suke faɗa akan Saudiya wallahi babu ƙarya a ciki Gazali. Na sha gaya maka. Kakanninsu ma na su mulaka'u na Saudiya din. Duk Yahudawa ne. Iyayensu mata kakanninsu tun daga ƙarni na 17 Yahudawa suka dinga aura. Ko da haka da jinin Isra'ila a jikinsu. Ka gane ko? Saboda haka ba za su daina goyon bayan Isra'ila ba. Ba su daina ba. Kuma ni wannan abin da ya faru malaman mu na nan Najeriya. Wallahi ɗaya daga cikin abin da yake damuna kenan. Yanzu alhamdulillah suna haɗa kai. Mu abin da muke so kenan a haɗa kai. Ka gane ko? Dan kowace kungiya ne kai, dan kowace aqida ne kai, ka zo a haɗa kai a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matukar muka yi haka, ina gaya maka Gazali, sai Allah ya taimake mu. Hatta mu ma abin da ake mana a Najeriya muka haɗa kai wallahi sai an daina. Ka ji na rantse ma wallahi sai an daina. Yanzu alal misali mu ce Abubakar Sa'ad na sarkin musulmi a ce kowa ya da dan kowace kungiya da mun mika wuya mun mu baya a shine shugaban mu. Shi kuma ya tsaya tsakani da Allah ya shugabance mu bisa adalci, wallahi zaka sha mamakin taimakon da Allah zai ba mu. Wallahi sai an daina wannan kashe-kashen. An daina wannan kashe-kashen. Dama ai rabuwa muka Allah ya kyale mu. Amma mutukar muka haɗa kai wallahi Allah zai taimake mu. Allah zai taimake mu. Saboda ina munna da wannan haɗin kai na malaman Najeriya da kungiyoyi daban-daban da suka haɗa kai akan wannan batu. Allah ya ƙara haɗa kan musulmi da shugabanninsu. Kan gaskiya sai da ma dai su ƙara azuma. Idan da suna kai muku hari da missile 100, yanzu sai dai za su kai muku guda 500. Saboda yanzu fa an riga an taɓa zuciyarsu, an taɓa shugabansu, kuma shugaban duniya, kwamandan musulmi. Saboda haka yanzu ba ma Iran ba, hatta Hezbollah da Houthi da Hamas duk zaka ji abin da za su. Dan Houthi ma sun fara kai hari a Maliya, har sun fara kai jiragen Amurka hari, sun fafasa wasu ma. Saboda haka zaka ji abin da Hezbollah za ta yi, zaka ji abin da Hamas za ta yi, da wasu kungiyoyi ma suna nan Ansaruddin a cikin Iraki suna nan, su ma sun shirya za su afka Isra'ila. Saboda haka abin zai dagule. Kuma tarayyar Turai suna nuna cewa idan kaman Isra'ila da Amurka suka gaza a coordinated attack da suke yi, su ma su shigo su taimake su. To kaga in suka shigo suka taimaki Isra'ila da Amerika, to Rasha da China da Koriya ta Arewa da duniyar musulunci za su ga su taimaki Iran. Kaga zai juye zama yakin duniya. Yakin duniya ma kuma irin wanda ba taɓa yi ba. To amma malam, ana ganin kamar a daidai wannan gaba kamar ƙasar Rasha da China da Koriya ta Arewa kamar munafuntar ƙasar Iran din suke, ga abu ya faru basu ma zo sun taimaki Iran din ba, kuma gashi kana magana za su zo su taimaka mata. Ba ka ganin kamar abin nan da ake cewa dukkanin kafiri dan uwan kafiri ne abin da suka yi, tunda gashi ana ganin duk da dai shi Vladimir Putin na Rasha ya fito yayi Allah waje da wannan abu, amma ana ganin kamar ba su wani katabus akan wannan al'amari. Ya ai dama mun yarda da alkufra militan wahida. To amma akwai wani abu guda ɗaya, kuma Allah yana taimakon musulmi ko da mushriki. Ka gane ko? So da haka Rasha da China, har shi ma shugaban China Xi Jinping ya fito ya condemn. Kuma ka tuna da alƙawari fa Koriya za ta bawa Iran bayan makamai har da sojoji. Muna nan da kai, ai yanzu aka fara. Ka tsaya ka ga gudunmuwar da za a bayar tsakanin Rasha da China da ita North Korea din. Matukar America ta ci gaba da kai irin wannan mummunan harin Iran. Harin fa ba na wasa bane fa. Jirage 550 fa. 550 suka je suka kai hari lokaci guda. Saboda kiyaya. Saboda haka matukar suka ci gaba da wannan, zaka ga abin da zai faru akan su kasashen Rasha da China da North Korea. Za ga abin da zai faru. Kamar salon zai canja kenan.
Kaman yaya salo? salon yadda ake tafi kas da mu'amala tsakanin waɗannan ƙasashe zai canja? Dole zai canja. Dole zai canja. Dole zai canja. A waɗanda ake adawa da su, kaga yanzu ma fa kwata-kwata an katsa ma hulɗar jakadanci da Amurka da Iran da Isra'ila da Iran da tarayyar Turai da Iran. Gaba ɗaya an katse. Kowa ya koro jakadansa. Shikenan an riga an bata. An riga an bata. Kuma kamar yadda na gaya maka, Iran sun rufe zirin Hormuz. Yanzu babu mai. Kashi 30 dama na man duniya yake fita daga wannan wuri. Yanzu an rufe gurin. So da haka yanzu mai zai tsada a duniya. Kusan ganga guda sai ya kai dala 250. Tunda sun rufe ganga ɗaya an rufe. Ba shiga ba fita yanzu. Yaƙi ake yi. Saboda haka tattalin arzikin duniya zai ta'azzara yanzu. Saboda haka wannan yaƙin fa duniya zai taɓa gaba ɗaya ba Iran kaɗai ba. Ba ko musulmi kaɗai ba. Yanzu ita Amerika kenan a ce irin abin nan ne na yaro daina kuka karanka ya kama zaki. Akwai abin da zai biyo baya ai. Ka gane ko? Wannan duk abin da take yi akwai abin da zai biyo baya. Hatta waɗannan jiragen da ta wata aje Abraham Lincoln da kuma wannan USS Gerald S. Ford. Akwai mai wadda za a rusa su. Iran duk za ta farfasa su. Matukar yaƙi fa zai tsamari. Kuma in ba su janye waɗannan jiragen ba sai an farfasa su. Ni nake gaya maka wannan. Kuma yanzu ne ma Iran ta yi jamin ɗin Trump a wannan jirgin da kashe shi ba ta yi. Sannan ba fara yaƙi ba. Ka gane ko? Yanzu ko an fara yaƙin kashe manya. Su ma Iran yanzu za su ringa targeting ɗin manyan Isra'ila da Amerika. Ai ta'azzara tattalin arzikin duniya zai. Kasashen duk da suke a gabas ta tsakiya za su sha wahala. Sannan Turai da sauran kasashen Asiya da na yankin Amurka za su sha wahala. Har ma Afirka kasashen kawai da ba su ji daɗi su ne irin su Najeriya, irin su Angola, irin su Libya da sauransu waɗanda suke da man fetur ba a cikin gabas ta tsakiya ba. Amma fetur zai tsada sannan duk duniya za ta sha wahala gaskiya. Amma yanzu haka ana ganin Najeriya yanzu za su iya jin daɗin man fetur. Za su samu kuɗi sosai. Man ba a nan ake tacewa ana ganin fita ake da shi a tace. Duk da haka za su samu kuɗi mahaukata. Sai dai wani abun kuma daban. Amma za su samu kuɗi mahaukata. Sai dai da shugabancin zai sarrafa kuɗin amma su samu kuɗi mahaukata. To amma wannan ba zai zama kalubale ga 'yan ƙasar ba. Tunda ana ganin man in ya tsada a kasuwar duniya a nan ma dai gidan ba sauƙi ke ba tsada yake ƙare. To 'yan ƙasa ya za su yi? Ai 'yan ƙasa bayan da suka iya da harkar Najeriya. Kullum Najeriya wahala karuwa take yi. Duk kuɗin da Najeriya take samu talaka baya gani a ƙasa. Shine matsalar shugabancin da take damun ƙasar nan. Shine matsalar duk abin da kake ganin talauci da wannan kashe-kashe din da ake yi yana ɗamfare da alaka da rashin shugabanci. Ka gane ingantacce. Me yasa ita wato tsarin Iran din suke so su canja? Duk daga Saudiya ba su shiga sun canja na Saudiya da sauran ƙasashe ita Iran din. Me yasa din suka? Ita Iran tsarin ta na turjiya ne. Na idan ba Allah ba mu yadda ba. Saudiya ku sun bi. Jordan sun bi, Egypt sun bi, Qatar daular Laraba sun bi. Ai shikenan kuma su kaɗai ne suka turje. Suka ce ba su yadda ba. Ba su yadda da bautar shaidan ba. Ba su yadda da tsarin da zai rusa tsarin shari'ar musulunci da suke akai ba. Sannan ba su yadda da Isra'ili kubra ba. In yadda da wannan shi sa aka kafa musu karan tsana. Iran fa sun sha wahala. Sun sha wahala. Ba ƙasar da ta sha wahala a duniya a hannun Turawa da Amurka da Isra'ila sama da Iran. Kuma yanzu ga ashe Allah ya kasu gaci sun mallaki makaman ba da mamaki. Kuma shi isa yanzu ake yin wannan tarzoma. Kuma dama su kamar an ce sun yadda sun kafa akan hakan. Shahada ma su dama sun yadda sun san kawai tunda suka soma rigima da wayannan Yahudawan sun san akan haka. To ai dama su makamin su mutuwa. Su bam din su mutuwa shine makamin da suke da shi Turawa ba su da shi. Shi ba Irani ya yadda ya mutu. Ka duba tun 1989 da Salman Rushdie batanci ga annabi. Ai duk duniya mutum ɗaya ne ya fito ya magana. Ayatollah Khomeini. Shi kaɗai ya fito ya ce to ga kuɗi ya sa duk wanda ya kawo masa kan Salman Rushdie ga kyauta. Ya kuma yanke ma hukuncin kisa. Shi kaɗai ya fito ya magana duk duniya kowa ya shiru saboda tsoron Amurka da Ingila da sauran ƙasashe. Wallahi ba wanda yi magana sai shi. Sun daɗe suna kishin addini su ne wa Allah da annabi hidima. Da haka al'amarin su Allah zai duba, Allah ba zai tawarta su ba insha Allah. To amma yanzu ita kamar ƙasar Saudiya da ake gani ita ce kamar madubin al'ummar musulmin duniya. Da ta ɗauki wannan tsari misali kamar zai haifar mata da ɗa mai ido misali idan an kalli yadda tsarin yake tafiya haka. Gaskiya ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba kuma Turawa lallaba Saudiya suke. Yana nan a map sun riga sun tsara sun rubuta. Ka gane? Duk wannan girman na Saudiya
za su tsatsaga ta nan gaba su yi ƙananan ƙasashe a mulkin demokradiyya. Muna nan da kai Allah ya bamu da lafiya. na'am Suna kulla mata wakilci amma Saudiya bata gane ba ko bata sani ba. Kuma tattalin arzikin Amurka na Saudiya ne, kudin Saudiya ne da Qatar $5 trillion. Kaga suna bawa makiyansu gudunmuwa. So da haka Saudiya nan gaba idan ma ba su yi ba su shugabannin, Allah zai kawo su a Saudiya su yi jihadin. Allah zai iya kawo su a Saudiyan su kawo canjin gwamnati, duk wannan tsaron da suke yi da wannan matakan sai Allah ya canja su. Amma gaskiya bai haifar da ɗami ido ba, tunda kaga yadda suke wa malaman su ma sun faɗi gaskiya sai a ɗaure mutum ko a kori mutum. So da haka gaskiya Yahudawa sun shigi Saudiya, sun shigi shugabannin Saudiya. Duk da talakawan Saudiya din da malaman ba sa son abin da gwamnatin Saudiya take, amma bayan da suka iya. To Nasir, mu kalli waccan yarjejeniyar tsaro da take tsakanin waɗancan ƙasashe guda hudu, Iran, China, Rasha da kuma North Korea, Shanghai Military Organization. A iya cewa kamar a wannan lokaci tun da Amerika da Isra'ila suke cewa za su kai hari Iran, suna ta cewa za su kai hari, amma ba a ji waccan yarjejeniya ta Shanghai Military Organization sun ɗauki wani mataki na ko dakile hakan sai da mai aukuwa ta zo ta auku. Ka gane, ai sun yi aikinsu. Wata 2 cikakku dindi, kwana 60 kenan, da Rasha da China suke kai manya-manyan cargo planes cikin Tehran ko makamai suka kai. Na gaya ma yanzu aka fara. Kuma su ma Amurka da Isra'ila ai kaga su ma suna da kungiya NATO, ita ma NATO ai bata shigo ba. Da kamar NATO za ta shigo ne a yanzu, ita ma Shanghai za ta shigo. Ka gane? To amma NATO bata shigo ba, Shanghai ita ma tana nan. Ka gane? Saboda haka amma Rasha da China sun yi wata 2 suna jibge makamai a Tehran. Ka gane ko? Saboda haka sun yi aikin su. Sun yi aikin su. Yanzu matakan NATO ta shigo, Shanghai ba ta shigo. Saboda haka zai iya zama yakin duniya na uku. To amma yanzu misali da ake kan wannan kikikaka da aka yi, menene makoma ta musulmi na duniya baki ɗaya, ganin cewar ga abin da ya soma faruwa a Iran, ganin cewar Iran ɗin ita ce ƙasa guda ɗaya tilo da ake gani ta tsaya kai da fata wajen kare addinin musulunci a wannan duniya. Makoman mu gaskiya mu haɗa kai. Kaga Pakistan da ta yi kurarin za ta taimaki Iran matukar Isra'ila ta kai mata hari. Amma kaga sun je sun haɗa Pakistan rigima da Afghanistan. Ana nan ana ta rigima. Kaga wannan abun kunya ne. Pakistan musulmi ne sunni, Afghanistan musulmi ne sunni. Ya za a yi sunni suna faɗa da sunni, musulmi yana kashe ɗan uwansa musulmi. Ana rage wa Yahudu da Nasara aiki da Majus. Wannan abun kunya ne ai. Pakistan aikin girmi ne Afghanistan. Kai babban ƙasa ce. Kamata yake ja Afghanistan in ma wani abu ne ki rashe ta ku shirya ku haɗe. Ki da samun manfawa, ma'ana yawan mutane da za su shiga aikin soja su taimake ki ma. Amma yanzu aiki ne ce ki afka musu da yaki. Ka kenan musulmai sun daɗa lalacewa kenan. To matukar ba mu haɗa kai ba, ga zali akwai matsala. Akwai matsala. So da haka ni makoma musulmi yanzu a duniya gaba ɗaya mu tattare mu haɗa kanmu. Duk ƙasar da za a afka ta musulmi ko ta shi'a ko ta sunni, matukan musulma ce mu haɗu mu goyi bayan ta mu taimake ta. Idan ba mu haɗa kai ba, illa tab'aluhu, haka Allah ya faɗa, ta kun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Saboda su waɗanda suka farta sun haɗa kai. Idan mu ba mu yi haka ba, to wallahi tallahi ba mu irin wannan haɗin kan ba, to za a sami mai fasadi da barna mai yawa a doron ƙasa, wanda shi yake faruwa a yanzu. To mu kalli kamar malamai, kamar yadda muka so mu ɗauko ɗazu cewar an ji kowane ɓangare ba su ji daɗin wannan abu da ya faru ba. A baya kuma ana jin wasu daga ɓangaren malaman suna ganin cewar ai ita kamar Iran ƙasa ce wadda take da ɓangarancin wani addini kamar Shi'a da makamantansu irin wannan. Yanzu kuma sai aka ga malaman duk kusan kowa wannan abu ya zo ya yi masa bai ji daɗi ba, kuma ana ta addu'a ma kamar Allah ya taimaki ita Iran ɗin da sauran al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Wannan ya nuna cewar kenan musulmi yanzu sun so mu gano irin makirci ne Yahuda da kuma kasashen an daɗe ana lecture akan wannan. Ni kai na sama da shekara kusan 30 ina faɗan makirce-makircen Yahudawa a wurare daban-daban. To musulmi alhamdulillahi Allah ya fara ganar da mu, mun fara haɗa kanmu, malamanmu sun fara ganewa, kansu ya fara haɗuwa. Saboda idan fa mu haɗa kai ba fa, ka gane ko? A akurkin kaza ba wacce za a bari. Daga an ɗau wannan an yanka, gobe ba ɗau wannan a yanka. Kuma ka tuna Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana ragon da ya fita daga cikin garke shi kura ke cinyewa. So da haka matakar ba mu haɗa kai ba, muka yi taware wannan yana nan wannan yana nan, za mu sha wahala. Kuma da ƙarshe ɗaya bayan ɗaya duk za a ga bayan mu. Saboda haka haɗin kan nan ya zo,
alhamdulillah a Najeriya malaman mu sun fara haɗa kansu. Allah ya sa ai wahada a Najeriya. Matukar muka yanzu ka dubi kan ta kiristoci kansa haɗe yake, sun fi mu bambance-bambancen ƙungiyoyi da ɗariƙu amma kansa a haɗe yake. So da haka mu ma mu haɗa kanmu, mun haɗa kanmu mu ne masu yawa. Musulmin Najeriya mun kai miliyan 130. Idan muka haɗa kai ba abin da zai gagare mu. So da haka ina da kira ga ƴan uwana da malamaina musulmi mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Duk abin da ya shafi ɗan uwanmu ya shafi mu. Duk abin da ya shafi ɗaya ya shafi ɗaya. Mu goyi bayan junanmu. Wallahi idan muka yi haka hatta wannan abin da ake arewa wallahi sai an daina. Wallahi kawai mu haɗa kai ba sai mun yi komai ba, wallahi sai an daina. Allah ya haɗa kanmu. To man Nasiru, mu kalli batun wato mafita yanzu da ake nema wa al'ummar musulmi, ganin cewar dukan yayi ta ko ina a duniyar, kama daga gabas ta tsakiyar nan Najeriya idan ka gangaro abin da yake ta faruwa kasar Amurka ta so mu kawo hari cewar ana kashe kiristoci da makamantansu irin wannan ya nuna cewar kenan kasar Amurka ko ina ma yanzu ta zama komai da ruwanka kenan. Dama ai sun ce su 'yan sandan duniya ne, ka gane ko? Kuma ai in ma ta zama ko ina da ruwanta a duniya, amma wa take kashewa? Musulmi take kashewa. A duk yaƙe-yaƙen da Amurka ta yi a duniya a kashi 100 kashi 75 zuwa 80 akan musulmi ya kare. Musulmi suke kashewa. Ai yaƙi kawai suke direct da addinin musulunci. Kana ganin suna cewa wai a Najeriya wai dole a rushe Hizba, dole a daina shari'a, kuma dole a rushe dokar ɓatanci. A taɓa annabi musulmi su shiru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me amfanin addinin? Bayan dai za a taba annabi mu je mu shiru, addinin namu ba shi da wani amfani. Su sani wallahi ko babu hukuma ana taba annabi musulmi da hannunsu za su kashe mutum. Wallahi musulmi ba su kyale ba, wallahi musulmi ba su kyale wannan abun ba. A taba annabi a shiru? Ina ba zai yiwu ba. Su ma daina wannan mafarkin. Kuma na ji malaman mu suna ta mai musu da martani. Har majalisar koli ta shari'a ma tana ta mai musu da martani. Akan ba za mu daina shari'ar musulunci ba, ba za mu cire blasphemy law ba, ba kuma ba mu rusa hizba ba. Muna nan akan bakan mu musulmi ne ba mu daina ba. Kasan mu ce. Kuma mu muke yi shari'ar nan a kankin kanmu, ba Kirista a ciki. Kuma kan a kashe Kirista ɗaya an kashe musulmi 100 a wannan abin da ake yi. Amma dan takalan fitina, dan mu musulmi ne, yan arewa muna haihuwa, muna da yawa, duk take-taken mu ake hari ai. Kuma insha Allah ba yadda ba da mu, ba abin da zai same mu. Musulunci ci gaba ma zai yi. Shari'a kuma ta dora a kasar mu a ko ina in Allah yadda. Kanmu kuma zai haɗu. Allah kuma zai mana maganin sharrin da muke da su. To man Nasiru, a ƙarshe me za ka yi mana ɗauraya a cikin shirin gaba ɗaya kafin wani lokacin mu sake, idan mun kalli batun abin da ya faru daga ranar Asabar ɗin da ta faru na batun hare-hare da ita Amerika da Isra'ila da kuma ita Iran ɗin da ta mayar da martani da ƙasar Saudiya da ta duk gaba ɗayan an kalli abin a dunkule, wacce matsaya ake yanzu haka a duniyar gaba ɗaya. To yanzu a duniya dai matsayar da ake kawai matsayar an yi carko-carko ne, ana jiran kowa a ga me zai kare. Ita yanzu Amerika ba fa shiru suka yi ba da Isra'ila. Shiri fa suke kare. Duk da wannan abin da ya wallahi shiri suke kare. Wallahi zaluna yaqatulunakum hatta yurdukum an dinikum in istada. Wallahi ba su daina ba. Shiri suke kare. Ita ma kuma Iran da ka gani a haka din damara take kare. Ita yanzu Amerika so take ta shawo kan kasashen Larabawa su zo su haɗu su ba da kuɗi, ka gane ko, da makamai su haɗu gaba ɗaya afka Iran. Haka suke so su yanzu. Ayan siyasar da suka bullo da ita kenan. Tunda Iran ta kai musu hari a base ɗinsu guda 7 da yake gabas tsakiya, to duk ƙasar da aka kai hari suna son ta ki Iran, sannan kuma ta ba da taimakon kuɗi da sojoji da makamai a je a haɗa afka Iran. Kaga sai buƙatar su ta biya a rushe Iran, a yi Isra'ila kubra. Wanda Allah da Allah bai ba su ikon yin haka ba. To yanzu AMC Hausa, hasken al'umma.